إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وراقبوا الله في السر والنجوى واعلموا أن الله تعالى يرضى لكم الاتفاق والائتلاف ويكره لكم التفرق والاختلاف قال الله عز وجل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال جل وعلا وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين والرسول صلى الله عليه وسلم حثنا على هذا المبدأ قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة ويسخط لكم ثلاثة يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا وأن تناصحوا من والله الله أمركم ويسخط لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال وقال صلى الله عليه وسلم يد الله مع الجماعة ومعنى هذا أن سكينة الله ورحمته وهديه وفضله مع الجماعة والإسلام هو دين الجماعة فإن الناس لا يمكن أن تجتمع أهواؤهم إلا بالتمسك بحبل الله وإن دأب أعداء الإسلام من لدن فجر الإسلام إلى يومنا هذا هو السعي لإيقاء الفرقة بين المسلمين والتفريق بينهم وبين عامتهم وعلمائهم ومن ذلكم ما سجله التاريخ كما رواه محمد بن إسحاق في سيرته فيما وقع بين الأوس والخزرج الذي ذكر أنه سبب نزول قوله جل وعلا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ومن ذلكم ما قام به المنافقون من إيقاء الفرقة بين المسلمين الذين ائتلفوا وكانوا يصلون جماعة في مسجد قباء فبنوا مسجدا هو المسجد الضرار ضرارا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون فقال الله لنبيه صلى الله عليه وسلم لا تقم فيه أبدا
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. فاحذروا عباد الله من أن يسلك بكم الشيطان سبيل أعداء الإسلام، فإن أعداء الإسلام لا ينالوا نيلا ولا يحيق مكرهم السيء إلا بهم، فإن الله تعالى ناصر دينه وناصر من نصر دينه. إن الله تعالى ناصر هذا الدين وناصر من نصر هذا الدين. قال الله عز وجل: ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين وبقوله القويم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. تمسكوا بالتقوى وسلوا الله التقوى. كان رسولكم صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم آت نفسي تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يقوى مسلمي مجز أوران الله جل وعلا ميروكو دس أوران الله النب صلى الله عليه وسلم ينا تشين الدعاء سا ينا روقان الله الله كبام رينا سوران الله انت كما كتارك كيتا كيني مفي كاون واند كتارك كيتا كيني مجب انتنتا كيني ميتي مكوانتا. الله مد أوكا كين سركي ينا سن ياسوما وانن الأومة ينا سوما كما وانن الأومة واتو حتن كي درشن ساباني darashin rarrabuwa a tsakanin su. Allah ta'ala yace ku yi ruko da igiyar Allah ga baki ɗayan ku kada ku rarraba. Kuma Allah ta'ala yace ku yi da'a ga Allah da manzo, ku yi da'a ga Allah da manzansa, kada ku yi jayayya sai ku yi rauni, ku kare sai ku yi rauni, ƙarfin ku ya tafi, ku ji tsoron kuma ku yi hakuri. Allah yana tare da masu hakuri. Haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah yana so muku abubuwa guda uku, yana kuma ki muku abubuwa guda uku. Yana so muku ku bauta masa kada ku yi tarayya da shi a cikin bauta, kuma ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayan ku kada ku rarraba, kuma ku yi nasiha ga waɗanda Allah ya jibinta al'amarin ku a hannunsu. Kuma yana ki muku kila wa qala, wato yawan yada zance wanda yake ba shi da matabbata, da yawan tambaya da kuma wato tozar ta dukiya almubazzaranci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hannun Allah yana kan jama'a, yana tare da jama'a, ma'ana sakinar Allah da rahamarsa da taimakonsa da kulawarsa da kuma izzarsa da yake bayarwa da ƙarfafawarsa tana tare da waɗanda suke wato kansu a haɗe yake. To wannan shine abinda musulunci yake banta da shi, domin babu abin da zai iya hada kan ya hada kan mutane sai babu abin da zai iya hada zuka, babu abin da zai kawo haduwar kai illa haduwar zukata. Suka zukata a hannun Allah suke, soyace soyacen rai suna da yawa, ko masu saba ma juna ne. Ba abin da zai sa babu abin da zai hada zukata illa Ubangijin da ya halicce su. Shi yasa Allah madaukakin sarki yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuni da irin ni'imar da ya masa,
yace shine huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa bayna qulubihim. Allah shine wanda ya taimake ka ya karfafa ka da nasararsa, kuma ya karfafa ka da mu'minai ya daidaita zukatansu ya hada su suka zamanto gabaki ɗayan su ɗaya suke. Yace da ka batar da abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya da ba za ka iya hada zukatansu ba, amma Allah ya hada zukatansu. Hakika Allah mabuwayi ne mai hikima. To abinda musulunci ya gada kenan shine yake tabbatar da haɗin kai, don haka kuma haɗin kan nan shine yake bada nasara, shine yake bayar da izza, shine yake bayar da dukkan maslaha, ya kawar da dukkan barna yayin da al'umma suka haɗu. Don haka aka kwadaitar da mu, aka zaburar da mu akan yinta, kuma aka nuna mana rarrabuwar nan tana daga cikin abin da take, tana daga cikin abin da take sanya ridda, wato mutum a koma baya gabar, a koma baya a bar addinin musulunci bayan Allah madaukakin sarki ya riga ya shirye mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hudubarsa ta karshe yace la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, a bayana kada ku koma ku zamanto masu butulce ma ni'imar Allah, sashenku yana sa ran wuyan sashi. To wannan ni'ima da musulunci ya zo da ita, da kuma wato umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a kan wato mulzimci, mulzimci abinda zai haɗa kanmu, kuma mu nisanci abinda zai rarraba kawukanmu, yana daga cikin abinda ya wajaba mu kiyaye shi, musamman a wannan zamani, domin wannan zamani ne wanda adawa gaba da addini tana ɗaukan launi daban-daban. Amma Allah a cikin hikimarsa, yayin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane abu komai kankantarsa da ya faru a cikin rayuwarsa, Allah ya sanya shi ya zamanto haske ne da darasi wanda zai haskaka ma wannan al'umma har Allah ya nade kasarsa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa maƙiyan addini babu abin da yake makure su, yake sanya musu fushi, yake sanya musu kuncin rai irin haduwar kalmar musulmi da haɗin kansu. Don haka duk ƙoƙarinsu shine ƙoƙarin abin da zai rarraba kan musulmi. Akwai hadisa guda biyu da suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna mana muhimman dar, wanda suke nuna mana wannan darasi, kuma wanda ya wajaba koyaushe musulmi mu rinka hararo su, muna lura da su, kuma muna ɗaukan darussa daga waɗannan abubuwa guda biyu da suka faru. Na farkonsu, zamanin a farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, kafin zuwansa akwai ƙabilu na Larabawa guda biyu, ƙabilar Aus da ƙabilar Al-Khazraj, kuma akwai ƙabilu na Yahudawa guda uku, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Yahudawan, ƙabilun Yahudawa sun kasance suna yin duk abin da zai raba kan Larabawan Ausu da Khazraj, domin in sun raba kansu su ne za su samu fa'ida, domin ka'ida ce wadda take ta shaitan, wadda ya sanya ta a cikin tarihin ɗan Adam, ka raba kan mutane sai ka tabbata a matsayin shugabansu. To haka suke amfani da wannan ka'idar, wato farriq tasud, kamar yadda ma turawa suke faɗa divide and rule, ka raba kan mutane don ka samu miƙe kafa akan mulkinka. To yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, Allah ya haɗa kan Larabawan Ausu da Khazraj yayin da suka shiga addinin musulunci. Bayan sun yi shekaru aru-aru suna karkashe juna a yaƙi da suke yi lokaci bayan lokaci, wata ran Yahudawa sun zo majalisin Ausu da Khazraj, suka ga yanda haɗin kai ya tabbata a tsakaninsu, da soyayyar juna, da daidaiton kalma, da rashin rarrabuwa wanda da suke a kai, da rashin gaba da ƙiyayya da da take a tsakaninsu, yanzu ta zamanto soyayya da haɗuwar kai. Wannan abin sai ya cika su da haushi, ya sanya su suka makura da fushi, suka ce to su kuma sai sun yi abin da zai rarraba kansu. Don haka suka samu waƙoƙi wanda ake yi lokacin yaƙin da ake tsakanin Aus da Khazraj, suka je suka zauna a majalisin suna tuna musu irin yaƙin da aka yi, da irin kowane ɓangare sadaukan da aka kashe a cikin yaƙinsu,
da irin waƙoƙi na yabo da aka rera ga kabila da yaƙo da waƙoƙi na zambo da habaici da aka yi ma ɗaya kabilar tun ana waƙar suna ji har sai su ma suka bi suna amsawa suna rera waƙar sai fitina ta afku jini ya motsa fushi ya tsananta har suka so mu cewa a keci raini suka dauko makamai suka yi alƙawarin za su hadu a bayan garin Madina domin a gabza a ga wane ne wanda yake za a ci nasara a kansa ana cikin haka aka je aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yace abida'awal jahiliya wa ana baina adhhurikum yanzu wato za ku rinka kirari irin na jahiliya alhali ina tsakankaninku ku kyale da'uha fa innaha muntina ku bar wannan da'awa domin wato doyi gare ta sannan ya karanta musu wannan ayar wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ku riko da igiyar Allah gabaki daya kada ku rarraba wadhkuru sannan ya tunatar da su ya tunatar da su halin da suke ciki yayin da suke suna wato gefan fadawa cikin wutar jahannama sai Allah ya tsirar da su ya hada ya daidaita zukatansu to sannan suka jefar da makaman suka kama rungumar juna suna neman yafiyar juna Allah kuma ya sa Yahudawa suka mutu da fushinsu abinda suka nema na afkar da barna Allah ya mayar da su tababbu basu cimma burinsu ba to kun ga abinda Yahudawa koyaushe suke so kenan domin su ne jagororin afkar da jagororin kiyayya ga addinin musulunci haditha ta biyu daga munafikai ne lokacin da munafikai suka ga musulmi zuciyarsu zukatansu sun hadu kansu ya hadu a masallacin Quba suna sallah a masallacin Quba sai suka je suka gina masallaci da niyyar cewar za su yi amfani da wannan masallaci domin su raba kan musulmi ya zamanto an samu wata jama'a daban ta barke kuma wannan masallaci ya zamanto shine headquarter da mafaka ga duk wanda ake so ya yi zagon kasa ga addinin musulunci an bashi wato wajen haduwa da wajen tarewa suka gina wannan masallaci lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yakin Tabuk zai tafi yakin Tabuk suka ce idan ya zo ya bude masallacin yace sai ya dawo daga Tabuk yayin da ya dawo kafin ya dawo Allah ya saukan masa da fadin Allah ta'ala waɗanda suka riki masallaci domin cutarwa da kuma kafirci ga Allah da afkar da rarraba a tsakanin muminai da kuma sanya shi ya zamanto madakata mafaka ga masu yaƙi da Allah da manzansa kuma suna rantsewa babu abinda suke so illa abinda ya fi komai kyau Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah ko yana rantsewa cewa su wallahi maƙaryata ne sannan Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam la taqum fihi abada kada ka tsaya har abada kai sallah a cikinsa sannan ya yabo ga mutanen masjid Quba to maƙiyan musulunci munafikai su ma suna shiga cikin damuwa yayin da suka ga musulmi sun hada kansu yayin da suka ga kalmar su daya wannan abin yana damun su saboda haka za su yi kokari su ga sun rarraba su to munasabar kawo wannan shine jama'a kusan abinda al'ummar musulunci take ciki akwai maƙiyan addini wanda yake har yanzu suna nan kuma kokari suke yi su raba kan musulmi yayin da duk suka ga musulmi kansu ya hadu kalmar su ta zamanto guda daya maimakon wannan al'amarin ya faranta musu rai wannan al'amarin sai ya sanya su su kasa bacci da daddare saboda bakin ciki da kiyayya da kuma taimaka ma shaidan don haka za su kwana suna shiri za su kwana suna kaidi to amma mummunan kaidi kamar yadda Allah ta'ala ya ce baya halakar da kowa sai wanda ya tsara shi wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli mummunan makirci baya halakar da kowa sai ma'abutansa wannan abu irin wannan abinda maƙiya addini suke ba zai kare ba muminai wajibi ne idan wannan abin ya faru su tuna da irin abubuwan da ya faru a cikin tarihi kuma
su san wanda duk suka yi wanda duk yayi sa'ayi a cikin wannan yaki yake da addini ba maslaha yake so ya kawo ba barna yake so ya kawo kuma al'adar munafinci ne al'adar munafikai ne al'adar yahudawa ne za su rantse da Allah yayin da aka ce musu kada ku yi wannan domin barna ce wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun in aka ce musu kada ku yi barna a bayan kasa sai su ce ai mu ba abinda muke sai kawo gyara Allah ya ce ala ku saurara ku ji innahum humul mufsidun walakin la yash'urun su su ne mabarnata ba wasu su ba sai dai ba sa sanin haka daga cikin kuma kokarin da suke shine su raba mutane da malamai su raba gamagarin mutane da malamai Allah madaukakin sarki ya sanya ma malamai martaba ba karama ba a cikin al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bani Isra'il annabawa Allah yake aiko musu su ne suke getta al'amarin su su ne suke kyautata al'amarin su su ne suke musu jagoranci da abin zuwa ga abin da zai kawo musu gyara ya kawo musu da barna a cikin rayuwar su ta al'umma to yayin da Allah ya turo ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya hukunta cewa shine cikamakin annabawa babu wani annabi bayan sa hasken da yazo da shi zai dore har Allah ya nade kasa sai Allah ya sanya malamai sune za su zamanto magadan annabawa sune za su yi irin abinda ake yi a cikin bani Isra'il na getta al'amarin al'umma to yayin da aka raba mutane da malamai to ka danka ragamar jagorancin al'umma a hannun shaydanu to yayin da kuma ka danka ragamar al'umma a hannun shaydanu to babu abinda za su yi sai su samu dukkan wani mai izza su kaskantar da shi dukkan wata kyakkyawar dabi'a su musanya ta da mummunan dabi'a amana su mayar da ita ha'inci aminci su mayar da shi tsoro imani su mayar da shi munafinci dukkan wani sharri da kake tsammani abinda za su zo su shuka a cikin al'umma kenan saboda haka jama'ar musulmi mu'minai ku kiyaye duk wanda yake nema ya raba jama'ar gari jama'ar al'ummar musulmi da malamai wanda duk yake nema ya tozarta malamai da malinta ko ya kawo rarrabuwa a tsakanin musulmi ku sani cewa makiyin addini ne kuma Allah madaukakin sarki ya sha alwashi cewa duk wanda ya taimake addininsa Allah zai taimake shi wanda kuma duk suka yi wannan su tsaya su gani mata'un qalilun jin dadi ne dan kankani sannan ku ga yadda Allah madaukakin sarki zai yi da su wannan alƙawarin Allah ne ba ma ko shakka a cikin sa saboda haka jama'a ku kwantar da hankalinku akan abubuwan da ake nema ai abu kokarin da ake yi a cikin wannan jiha tamu na rarraba kan malamai da afkar da fitina da sabani tsakanin sahun musulmi da kuma kokarin wato a keta martaba da darajar malamai shi malami ai ba kai ka bashi martaba ba kai ka bashi daraja ba Allah ne ya bashi yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah yana daukaka mu'minai daga cikin ku da waɗanda Allah kuma ya ba su ilimi yana daukaka su da darajoji ba siyasa ce ta bashi daraja ba ƙuri'a ce ta bashi daraja ba dukiya ce ta bashi daraja ba abu ne wanda yake zaka yi kokari ka samu ma kanka ba Allah ne yake yi Allah shi ya faɗa a cikin alqur'ani saboda haka har kai waye ka ce zaka keta alfarma da darajar wanda Allah ya bashi daraja sai dai abinda Allah ta'ala ya faɗa ga yahudawa makiyan addini qul mutu bi ghaydikum inna allaha alimun bi dhati sudur ku mutu da fushinku Allah shine ya san abin da ke cikin kiraza inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين
والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن سائر الصحابة أجمعين وأن زوجات النبي أمهات المؤمنين وأن آله الطيبين الطاهرين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر من نصر دينك. اللهم انصر من نصر دينك. اللهم انصر من نصر الدين وأذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم إنك إنا نجعلك في نحور أعداء الإسلام ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أبرم لأمر اللهم أبرم لهذه الأمة أمر الرشد يؤذ فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا. اللهم أعنا ولا تعن علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا اللهم انصرنا على من بغى علينا واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين لك شكارين لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا وسلل سخيمة قلوبنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وقوموا إلى صلاتكم.